ne ki cire na illa ko laifi na yau ki cikin yafi gaskiya ne ka sha wuya kamar ba dan hali ba domin Allah ba dan hali ba domin Allah na san muryar mun san na fara muku a karshen amara sabi na ji ta sha sai ya zama na wayi biyu ni da kashi kudi sai ya ce hanya ce biyu na ce masa nima hamranan mata zan je nema da farko dai ya sanya jakar sa shi sannan a cikin jakar da piano da sifiko su ma Allah ya saka tutar sa hannu kai alamarin yawa sai na ce kashi ko dai tafiya